yanda na sha wahala na yi tafiyar ƙafa daga Kwantagora zuwa Tagina a ƙafa. So abin ya faru ne a cikin garin jihar Kano a kasuwar baje koli ta duniya wato trade fair. Ina sana'ar kafinta, buga rumfuna na 'yan kasuwa da suke zuwa su kasa kayayyakinsu. To a ƙarshen kasuwa an gama ina ɓaɓɓare abubuwan da na bubbuga ana zubawa a mota a tirela za a tafi kasuwar Zuru da take garin Neja. To na gama zubawa kaya sai wani alhaji yake ce min wane yanda kake da ƙoƙarin nan da za ka iya ka bi mu garin can na Zuru da za mu je za ka samu kuɗi. To ni kuma sai na ga dama ai neman su nake kawai bari in bi shi. Sai na kira gida na sanar musu da komai aka sa ƙanina ya kawo min kaya na hau mota tirela muka yi tafiyar kwana 2 da rabi muka isa zuwa Zuru. Da isar mu zuwa Zuru aka sauke mana kaya muka ɗunguma muka je wajen sarki muka gaya masa baƙi ne wanda za su yi kasuwar baje koli suka zo aka karɓe mu hannu bibbiyu muka ji daɗi muka zo na fara aikina na kafa rumfuna. Na fara kafa wa mutane rumfuna ina ta kafa rumfuna cikin ikon Allah na gama cikin kwana 4 zuwa 5 haka na gama buga wa mutane rumfuna. Na samu kuɗi na aƙalla ya kai 50,000 tunda an kai shekara kusan 5 zuwa 6 haka. Na samu alhajin nan na ce mai na gama buga rumfuna kuma na samu alkhairi na ji daɗi ni zan koma gida Kano. Sai yake cewa to shikenan ba matsala. Sai ce amma na yi wani tunani me zai hana in zauna in duba ko zan samu wani abin da zan yi a garin nan kafin kasuwar ta ƙare zuwa wata kasuwar in ƙara bin ku ƙara kafa muku rumfuna. Sai ya ce eh za ka iya haka abu ne mai kyau amma idan ba wani kasuwanci ne da kai a nan ba kamar za ka sha wahala. Na dai ƙi bin shawararsa yana in tafi na ƙi tafiya. Na zauna tsawon sati guda ban samu komai ba a cikin 50,000 ɗin nan da in samu na ci 10,000. Ya zamana ina da saura 40,000. Na ga kashe kuɗin ya yi yawa na tafi tashar mota inda na same su na ce zan tafi Kano sai aka ce min kuɗin mota at least ya kai 15,000 daga Zuru zuwa Kano. Na ga idan na bada 15,000 saura na 25,000 to me na zo da shi gida sai na lissafa na ce kai ba ku da irin tireloli haka da suke zuwa sai ya ce gaskiya babu sai dai in baka wata shawara ga wata mota can J5 amma ita Kwantagora za ta je. Ka je a ɗauke ka a kai ka Kwantagora daga nan za ka samu motar da za ta kai ka Kano. Na bi shawararsa na zo na roƙi alfarma bai karɓi ma ko sisi na ba wallahi. Ya ɗauko ni tun daga Zuru zuwa Kwantagora. To mun ƙaraso ne lokacin dare ya yi. Na kwana a cikin motarsa da safe na fito na nemi motocin da zan samu tirela in zo Kano. Sai aka ce min babu a nan ma sai dai in samu in tafi zuwa Tagina. Na samu wani bawan Allah na ce mai ya nisan Tagina yake sai ya ce min eh da nisa amma ba wani nisa ne ku zo mu gani. To na ɗauka tafiyar ba ta ku zo mu gani ba ce kawai na ce wannan 40,000 ɗin tana aljihuna gwaran aje ta in zo gida da ita. Kawai na taho a ƙafa in zan zo Tagina a ƙafa in samu tirelolin da za su kawo ni jihar Kano. Na taho tafiya nake yi tafiya nake ta ƙi ƙarewa har zuwa la'asar tun ƙarfe 8 na safe nake tafiya har zuwa la'asar ban ƙaraso Tagina ba. Can zuwa magariba sai na ƙaraso wani ƙauye na yada zango a nan na kwana a masallaci. Washe gari sai na ɗora ina tafiya a ƙafa. Kawai na ga na gaji na samu wani tsoho na tambaye shi na ce masa da Allah mai gida Tagina nake son zuwa. Na kusa sai ya ce min to ɗana a mota ma aka tashi da safe ana kaiwa magariba ba a je ba. Kawai na sa wa tsohon nan kuka. Sai ya ce ya aka na ce mai wallahi ban da kuɗi ne kuma ina son zuwa Tagina zan samu motar da zan je Kano. Sai ya ce min to babu matsala bari in taimaka maka. Nan ya tsaya a tsakiyar titi ya dinga tare motoci ya sa irin sanda da ƙyalle haka ya dinga tare motoci suna wucewa. Can a lokacin sai Allah ya kawo motar wata siyasa ana tafiya ana kiɗan waƙar Habu Lolo a lokacin ana neman takararsa. Motar nan har ta wuce sai ta dawo baya a ciki akwai wata hajiya a baya take cewa baba me ya faru sai yake cewa da Allah wannan yaron za ku taimaka zuwa Tagina. Sai ta ce to shikenan bai da kuɗin mota ne kuma wai da shi ya kafa zai ta ce kai ai da nisa shiga gaba mu tafi da kai. Aka shiga gaba da ni ina tafiya muna tafiya muka ƙaraso garin Tagina. Mun ƙaraso ana sallar magariba. Matan nan har na fita daga mota ta ce zo ta ɗauki naira 5,000 ta bani ta ce in samu ɗan tirela ya kai ni cikin garin Kano kan na ce zan tafi a ƙafa. Na ce na gode a saka da alkai. Sai na ga kuɗi na koma 45,000. Nan fa na fara neman tireloli ina haɗa su da Allah ban da kuɗi su ɗauke ni. Suka ƙi ɗauka ta har na kai magariba bayan sallar magariba kawai na kwanta a masallaci na kwanta bacci bayan na sha shayi a wajen wani mai shayi. Kwanciya ta da wuya kayana da na yi fulo da su aka sace su takalma na aka kwashe abin da ya rage min daga ni sai bargo sai 'yan kuɗaɗe na da Allah ya sa ba a kwashe min su a juna ba. Aka tashi sallar asuba aka tashe ni sai nake cewa
wannan mai shayi kaya na ba gansu ba sai yake cewa ai da na gaya mai da bashi ne ajiya, wurin nan sata ake, ka duba jikinka ko sun kwashe ma kuɗi. Na duba na kuɗi na suna, na ce alhamdulillah ba su kwashe kuɗin ba. Sai ce to yanzu ina za ka, na ce Kano kuma ban da kuɗi. Sai ce na tausaya ma, har ya bani shayi na karya. Sai ce to shawara ɗaya zai bani, ga tireloli ne tunda an satan kayana in ce ni yaron mota ne, ɗan kwanciya bacci ne, direba na ya wuce. Na zo na samu wani mai mota, na ce masa kaji kwanciya bacci ne aka ɗauke min kayana har da wayata, kuma ni yaron mota ne. Ya ce to ka san Kano ko ina? Na ce na san Kano, haifaffen Kano ne ni, ko ina na sani a Kano. Ya ɗauke ni a tirela ya sa ni a gaban mota, muka taho ya sai min abinci da ruwa da komai. Da muka zo cikin garin Kano muka wuce ta Rijiyar Lemo, muka wuce ta Bata, duk ban gane hanya ba saboda kiɗimuwa, har muka je Yankaba inda zai sauke kaya cikin kamfanin nawa. Ya ce min ka ce ka san ko ina a Kano, mun wuce gurare da yawa baka ce a tsaya ba. Na ce wallahi ai na kiɗima ni na. To yanzu ina za ka? Na ce Zoo road ɗin. Sai ce to babu matsala, ga 2000 ka hau mota. Wallahi sai na ga kuɗi na ya koma naira 47,000. Na ce kai, kawai na taho a ƙafa tun daga Yankaba haka na zo har gida. Bayan na zo gida kwana 2 da zuwa na gida ban gama hutawa ba, kawai na tafi wani kasuwanci, duk fa dan akan neman halak ɗina fa, ni ina so in samu in rufa kaina asiri. Aka kira na aka ce ga harkar gwanjo ce za a tafi Adamawa. Na ce kai ai kwa zan tafi. Aka bani kaya na zuba abu na tafi da su, muka je tashar da za mu hau mota. Muna zuwa tashar nan bayan mun wuce Mariri, muka je tasha za mu hau mota, tirela ce ita ma an zuba kaya, muka tafi. Kwana 2 da dawowa waccan tafiyar fa na ƙara tafiya. Muka tafi ɗiɗi a tirela, muna bayan tireloli, mun kai mu 100 da wani abu a bayan tirela, duk 'yan cirani ne. Muka tafi, muna zuwa Darazau aka fara ruwa sosai kamar da bakin ƙwarya, ya jiƙa mu sosai dukanmu. Haka muka ƙaraso garin Gombe, muna ƙarasowa garin Gombe sai muka tsaya, direban nan sai ya ɗauko tamfol ya bamu muka rufe, muka taho. Mun baro Gombe kaɗan muna zuwa Kaltungo mota ta lalace, sai da muka kwana 2 a jeji. Abin da ya tsorata ni da wannan garin, na fara tunani zuwa Kaltungo motar mu ta lalace. Da lalacewar wannan motar tamu, to abin da ya tsorata ni nake tunanin na kawo kaina ga halaka. Wallahi garin Kaltungo gari ne na macizai da yawa. Macizai, muna zaune sai a cikin mota muka dinga zama a bayan mota, macizai sosai. Haka muka samu muka kwana 2 aka gyara mota, muka ɗora muka ci gaba da tafiya. Muna tafiya muka zo Sabana, nan wani gari ana ce mai Gwalam. To Sabana wallahi nan ma mun sha wahala, motar mu ta makale, sai da muka samu wata 'yar uwata tirela ta ja mana, muna turo a haka Allah ya taimake mu muka samu muka fita. Abin da ya ƙara tayar min da hankali ya ƙara tsoratar da ni shine bayan mun baro Sabana mun taho, sai direban nan namu yake cewa ni lif a cikin mota kamar ba mutane, dan haka akwai sojoji a gaba cikin point na Numan. Zai ce musu babu kowa a cikin motar, kaya ya ɗauko mu samu mu wuce, kar su ɓata mana lokaci. Muka bi ra'ayinsa muka taho, tunda mu ba mu san gari ba, shine direba. Muna zuwa sojoji suka tsaida mu, ya kuma gaya musu abin da ya faɗa mana, cewar kaya ya ɗauko ba tare da mutane ya ɗauko ba. Sojojin nan kamar su yadda kamar ba su yadda ba, kawai suka tsaida mu. Abin da ya ƙara firgita ni, sojojin nan dama duk cikin mu wasu sun sa rigunan sanyi, wasu sun yi rawani a kansu, ga lokacin ana tsakiya da Boko Haram, wasu sun saka hulunan sanyi masu fuska da safa. Kawai sojan nan ana buɗe bayan trailer nan, kawai sai ya gano mutane jinzun mun kai mu 100, kawai ya zakuna mu bindiga ya ce kai Boko Haram. Wallahi dukkansu suka ɗau attention, sama da mutum 20 sojojin nan, kowa ya zakuna mu bindiga, aka yi kan hankalin mu ya tashi, aka sauko da mu one by one. To a cikin mu akwai wani alaji bai da tsoro, kawai ya ɗura sojojin nan ashar, ya fara zage-zage da su, dan me za ku kira mu da Boko Haram? Mutane ne mu 'yan adam, 'yan kasuwa ne, cirani ne mu, dan me za ku kira mu da Boko Haram? Ya fara faɗa. Sai ogan wani wansta ya zo yana calm down, ya ba shi haƙuri, ya ce kai haƙuri, laifi aka yi mana, ya za a zubo ku a bayan mota kuma a nuna mana ba kowa a cikin mota, dole za mu faɗa ka. Ya ce laifin direba ne, mu ba mu san da haka ba, mu ruwa ne da ke muka ɗan fake muka sa tamfol ɗin nan, da ya gaya mana haka ba za mu yi haka ba. Aka fito da mu aka ce kowa ana umarta sai ba da national ID card ko wani kati da zai tabbatar da cewa ɗan Najeriya ne. Haka muka dinga ɗauko kati, ni na ɗauko katin makaranta na secondary school na nuna musu, na koma gefe. Haka muka samu dai muka wuce, muka ba su haƙuri, kuma suka ba mu haƙuri, muka koma cikin mota muka wuce. Da wucewar mu muka ƙaraso Numan, kaya wato bakin makaranta. Ana aka sauke muka kafa rumfunan mu, muka zuba kaya, muka fara business ɗin. To mun aje kayan mu ne, akwai irin kasuwannin ƙauye da zamu dinga ci. Akwai wata kasuwar ƙauye da zamu ci, aka ce mana akwai ta. Ita kuma kasuwar matsalar ta sai an tsallaka ruwa za a je. Muka zo bakin ruwa, kwale-kwale shine ruwan da ya haɗe da Kamaru.
muka zo muka zauna aka zuba kayan mu a cikin kwale-kwale irin mai injin nan, amma namu na gargajiya ne aka sa mai inji. Abin mamaki muna tafiya wallahi kwale-kwalen nan ya kifa, kuma ga ruwan ƙato ne, kadoji ne a cikin ruwan da dorina ruwa. Ni dai ban san ya aka yi ba, kawai ni dai na ganni a bakin ruwa an tsallakar da mu. Mun kai awa ɗaya muna tafiya a cikin kwale-kwalen nan sannan muka tsallaka. Ni dai kawai dai na ganni mutane a kaina ana sannu ina yawwa, sannu ina yawwa. Na ce ni dai kawai ku maida ni gida zan koma. Aka ce ai tunda Allah ya tsallakar da mu insha Allah ba abin da zai faru, mu wuce mu tafi cin kasuwan mu. Haka na haƙura aka danne ni muka tafi cin kasuwa, muka jera gwanjinan mu, muna saida gwanjinan mu. Ba mu tashi daga kasuwa ba sai ƙarfe 8:30. Gashi daga inda muka je ƙauyen cin kasuwa zuwa inda za mu dawo bakin ruwa a maida mu inda muke, tafiya ce ta awa 1:30, kuma a babura masu ƙafa biyu ake yin ta. Haka muka dawo bakin ruwan nan, muka iso bakin ruwan nan kusan 10:30. Na kalli ruwan nan na ce ni wallahi ba za a tsallaka da ni ta nan ba, abu da ni ta wata hanya. Aka ce ai ko babu wata hanyar in ba nan ba. Zuciyata na bugawa na kaɗawa, haka na haƙura. Aka zuba mu a cikin jirgin ruwan nan, aka kunna fitilu, aka tsallako da mu. To ikon Allah dai mun tsallako lafiya muka dawo. Sai aka ce mana akwai wata kasuwa bayan kwana 2 da take ci, ita kuma a Tinno a cikin ƙaramar hukumar Maiduguri, ta nan Adamawa ake binta. Haka muka ɗauki tafiya, muka ɗauki hanya. Mun yi tafiya ta kai ta awa 3:30 daga Adamawa zuwa wani ƙauye da muka haɗu da gosulo sosai da sojoji sun yi yawa. Sojojin da suke garin nan sun fi mota 50 a garin nan. Wai ashe 'yan Boko Haram ne a garin. Awa ɗaya da suka wuce muka tambayi wani direba muka ce da Allah wannan me ya kawo gosulo nan, sai ya ce mana ai da awa ɗaya muka zo gurin nan da mun ga ba ta kashi da aka yi tsakanin Boko Haram da sojoji. Sun karɓi garin, sojoji sun yi nasarar ƙwace garin daga hannun Boko Haram ya dawo hannunsu. Wallahi harsashi a ƙasa ya fi 2000. Haka muka taka shi da mota muka wuce. Zuciyata ta kaɗu sosai. Da isar mu garin da zamu, makwabtan ƙauyen da aka yi tashin hankalin a nan muka sauka. Sojoji shi ma a kasuwar da yawa. Muka zauna, muna zuwa inda za mu kasa kayan mu, mun ajiye kayan mu mun tafi siyo sanduna da za mu saka mai rumfa mu ɗan jera mu zuba kwanjon mu. Sai muka zo muka tarar da wani mutum ya saka kayansa. Bayan ya saka kayansa muka zo muna tashi mun riga shi aje kaya a gurin. Muka yi ta dai rigima da shi muka samu sa'insa. Kawai sai muka zo muka hahaƙa muka saka, ya ɗan samu ɗan guri kaɗan ya raɓe ya sa tebur ɗinsa. To mun zauna mun ɗan fara kasuwanci, kowa ya ɗan zauna ya ɗan nutsu, an ɗan fara murmurewa, mun fara dawowa kasuwancin mu. Sojoji na ta zirga-zirga. Abokin tafiya ta sai nake bashi labari, tunda muna ɗan harkar irin bidiyo haka mai posting, sai nake ce mai ai ko idan mun dawo Kano za mu je mu siyo yadika mu ɗinka kayan 'yan sanda, inda in mun tashi bidiyo na 'yan sanda ba sai mun sha wahalar neman kaki ba, har za mu iya ba wasu rantin ma. Kaga za mu ɗinka kaya, mu haɗa bindigogi na katako da mu musu fenti, mu dinga bayarwa haya. Idan mutum zai karɓa da bindigogi sai ya ba mu kaza. Wannan makwacin da muka yanya da shi kawai ya ji mun yi maganar bindigogi, hankalinsa ya tashi, ya kasa zama guri ɗaya, ya can ya dawo. Kawai ya zo ya ce mana shi fa ya haɗa kayansa tashi zai, da Allah mu haɗe gurin nan, mu yi haƙuri da abin da ya faru, shi guduwa. A tunaninsa mugwaye ne mu, ya gudu. Ni kuma abokina na ta zungura ta, ban fuskanci me yake nufi ba. Sai da ya tafi yake cewa wai kai baka da hankali, ka manta abin da ya faru a baya. Kana ganin mutumin nan yanda ya kiɗi mu ya fita, maganar bindigogin nan da kai shi ya ƙara kiɗin ma. Shi nace kai ai na manta ma a wani gari nake wallahi. Allah ya sa kar ya gaya wani. Sai muka ga sojoji kuma sun fi sintiri ta ɓangaren da muke. Abin ya bani mamaki. Cikin ikon Allah muna ta addu'a har dai muka gama kasuwancin muka tashi muka tafi, ba wanda ya mana magana. Muka dawo Numan inda muke kasa kasuwancin mu. Muna da aka ce akwai wata kasuwa guro da take ci. Nace ni ba zan je wannan cin kasuwar ba, saboda waccan soki burutsin nan. A banni a cikin nan in zagaya da kayana. Haka na ɗauki kaya na bi titi ina tafiya da su. Na tsaya a wani junction ina karkaɗa kayana. Sai na ɗaga wani wando combat mai kakin sojojin Najeriya a ciki. Don na ɗaga wandon ya tayar min da hankali. Ina ɗaga shi ina kaɗe shi ina ninke shi. Haka sojoji suka faka irin yaran sojojin nan. Na daku a gurinsu da kuwa sosai. Suka mun mugun duka suka karɓi wandon nan. Haka suka bazan min da kayana, na ɗebo kayana na dawo inda muke. Zazzaɓi ya kama ni, ina rashin lafiya. Wallahi ƙarshe aka haɗaka aka yi a 'yan kasuwan mu, aka ɗoro ni a mota aka dawo da ni gida. Ina zuwa gida ƙarshe da abin da na dira 750 shi ne abin da na riƙe na dira da ita gida. Baban mu haka ta yi ta jinya ta har na gama jinya. Na dawo cikin ƙoshin lafiya. Ƙarshe sai na koma harkar jan adaidasahu. Na koma jan adaidasahu. Shi ma adaidasahu fa wai kakka ɗauka nawa ne. A'a, adaidasahu ne wanda in wani ya fita da safe ya dawo da daddare zai bani, ni kuma in fita daga karfe 2 zuwa dare in dawo masa da kayansa. To har yanzu dai ina nan ina fafutukar yanda zan yi in sama wa kaina, in rufa kaina asiri. Har yanzu labarin nan da nake baku akan haka nake.
ina jan adaidaita sai dai idan wani ya fita rabin rana ya fita da safe ya dawo da shi in karɓa ƙarfe 2 in ɗora, shi ne abin da ya faru da ni har kuma zuwa yanzu. Idan wani ya siya ma adaidaita wannan wani irin farin ciki za ka yi a ranka? Gaskiya yau idan aka ce gashi an sai mun adaidaita sahu ba ƙaramin farin ciki zan yi ba, ba ƙaramin jin daɗi zan yi da kuma godiya ga Allah ga wahala ta zan ce ta zo ƙarshe. Tunda a maimakon da sai wani ya je ya yi ya dawo zai baka ka ɗora, to yau gashi Allah ya sa an siya an baka kai za ka dinga aiki ka dawo ka ba wani. Dole zan yi farin ciki in ji daɗi in ga na fara kenan cimma rayuwata, na fara achieving ɗin wani abu a rayuwata. Allah ya sa wani ya siya ma adaidaita wannan a cikin ɗan kwana biyun nan kai ma ka fita daga cikin wannan. To amin ya Allah. Amma ka ma yi musu godiya ai an ma siya kai. To ina godiya ga masu kallo da kuma wanda za su tausaya min da kuma wanda za su jimanta min, wannan duk gwagwarmaya ce wai don kar ka ɗauki na wani fa, kar ka zama ɓarawo ko ka zama ɗan iska ko ɗan shaye-shaye, inda na gode wa Allah har zuwa yanzu ko sigari ban iya riƙewa ba, ƙoƙari kawai in nemi nawa nake. Idan wani ya zo ya tambaye ka ya ce ma yana so ya tafiya irin shigen tafiyar da kai, wata shawara za ka ba? Gaskiya zan ba shi shawara mafi zaman lafiya ya haƙura ya zauna a garinsa ko leburanci ne, dan ni yanzu ba Gombe ba, ba Adamawa ba, Zuru ba, na rantse da Allah ba Maiduguri ba, nan da kwanar dawaki ni ba zan iya zuwa cewa wani cin kasuwanci ba. Na fi gane wani yanzu a dai sauna in dai ba wani ne zai ɗora ni akan wata harka ta kasuwanci ko shago ko wani abun ba. Gaskiya a yanzu bana fatan in ƙara komawa irin wata tafiye-tafiye ko kasuwanni, ba zan ba. Saboda na yi ɗaya ban ji daɗi ba, na yi ta biyu na kusa hallaka rayuwata, don a Maiduguri wannan soki burutsin da dai. Da Allah ya sa su yaron na ya je ya ga sojojin nan da yanzu ba na raye, ko in ce ba ma raye ni da abokin nawa. Saboda tafiya ce mai hatsari tsakiyar lokacin da ake Boko Haram. Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Idan kana da labari ko kina da labari wanda yake so ki bayar domin al'umma, za ku iya min magana kai tsaye, ina available a koda yaushe. Ni naku Malam Sosis, ina muku fatan alkhairi. Ku rubuta min darasin da kuka ɗauka a comment section. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya, za ku iya yi, ƙofa a buɗe take.